Wato ainihin ku suburbuɗe mana subscribe sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗauka. Kapta. Maganin wulakanci kullum ita ce tunanin. Nera ita ce tunanin. Mai haɗaɗa da uba faɗa nera ta sanya waɗansu yin san. Ta sanya waɗansu. Ina ma magana ba ka kula ni. Malam Muri. Allah ya taimake ka. We are blessed with the gift of nature, Africa. We must unite and live as one. Africa, united we stand, divided we stand. Nan bar ƙasa ne mana. Zauna mana. Za ka bar ƙasa mai zafi. Ka saurara ka ne. A matsayinka na ɗan Najeriya, kana da labarin cewa ana bin ka bashin aƙalla har naira 165? Jubanwa. Gashi ta faɗa. Ana bin ƙasar tiriliyan 33 da biliyan 117 da miliyan 247. To me aka siya? Waye sani ko wiwi bara a sha na miliyan 30 ba. Ana kuma cikin haka ne kwatsam sai shugaba Buhari a ranar Talata 14 ga watan Satumba ya rubuta wa majalisa wasiƙa yana neman go ahead ya sake ciyo sabon bashi fiye da naira tiriliyan 2.